لله وإنا إليه راجعون كل نفس ذائقة الموت إنا يوا مي الفرما سركين مسلمي دا مجلس السا دا مي جرما قوم ننجهر سكوتو رايت ونورا أمين وزير التنبور دا كما إيالان مرغاي مغاجن غرين سكوتو da kuma ilahirin jama'ar jihar Sokoto baki ɗayansu na wannan rashi da ya same mu a yau. Ina roƙon Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya gafarta ma magajin gari, kurakuren da ya zama shi na duniya Ubangiji Allah ya yafe mishi, abubuwan da ya yi na alheri Ubangiji Allah ya mishi sakayya a kansu, kuma ya ba shi aljanna Firdaus. Ina roƙon Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta ma dukkan jama'ar musulmi waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, mu kuma Ubangiji Allah ya sa mu gama da duniya lahira lafiya. Ubangiji Allah ya ba mu dawamin mai zaman lafiya cikin jahanmu da kuma cikin ƙasarmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.